Shafi na 58 cikin ƙididdigan Ingilishi a babin nan dai na 12. A Hausance, kalma, ɗabi'a, lirabi. Akwai ɗimbin alheri a buƙatun ilimi na arziki, amma ga mutanen arziki. English translation of the above. Habitual. There are a lot of goodness in the need of the knowledge of wealth. A Hausance, daraja. Duk ɗaukakakkun annabawa na roƙon Allah, haka duk jagororin addini. Guarantee, dan da shi suka dogara. English translation of the above. Value. All great prophets do request to God, and likewise all religious leaders. Amma fa ba a ko'ina ba. Kalmomin da aka zaɓo daga haruffan da suka haɗa kalmar da mai lirabi ya yi amfani da ita da fasarar su da turanci kamar daraja. Ɗaukakaku great annabawa prophets. Roƙo request Allah God. Jagorori leaders. Addini religion. A gama da shafi na 58. Kada da ya manta a dinga amfani da littafin nan na karatu da kuma littafin nan na rubutu kuma a rubuta da alƙalamin nan.